ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Welcome to my channel. Jama'a barkanmu da kasancewa da ku. A yanzu a wannan shirin namu muna ɗauke ne da wasu tarin sirrika da za mu bayyane muku su na auren budurwa. Amma wace iriyar budurwa? Kun san 'yan matan kala-kala ne, to amma yanzu za mu warware muku sirrin da ke ɗauke a cikin auren 'yan matan. Amma kafin nan, da Allah idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar ƙararrawa bayan ka danna subscribe, domin haka ne zai ba mu damar sanar da kai da zarar mun ɗora labaranmu. Ɗan uwa ya kamata ka sani cewa mata a duniyan nan kala-kala ne, kuma kowace nau'in soyayyarta ya bambanta da na kowace, domin ko wajen tunani sun bambanta a tsakaninsu. Wata za ka samu a cikin halin soyayyarta akwai girmamawa da kuma sanin ya kamata, yayin da wata kuma bata san wannan ba, ko kaɗan bata san ya kamata ba a cikin soyayya. Ɗan uwa yanzu za mu fito maka da wasu sirrika waɗanda suke tare a cikin auren budurwa, waɗanda muke so ka kasance ka bi waɗannan matakai na waɗannan sirrika da za mu gaya maka domin samun mata ta gari. Na farko ɗan uwa ka sani cewar idan za ka auri yarinya kai duba zuwa ɗabi'unta da halayenta. Ka duba ka gani cewar shin wannan halaye nata da take da su halaye ne na gari wanda ya kamata a ce uwar 'ya'yanka ta kasance da su? Ya kamata kai duba zuwa wannan, domin ya kamata. Sannan kai duba zuwa gidan da ta fito. Shin gidan da yarinyar nan ta fito gida ne na mutunci ko kuma ba gida ne na mutunci ba? Domin wannan shi ma abin dubawa ne yayin da mutum ya tashi aure a cikin sirrikan da mata ke ɗauke da shi. Domin Hausawa sun ce tarbiyya da hali na gari idan ana so a gansu a jikin mutum, to ai duba zuwa gidan da ya fito, haka zai ba da amsar abin da ake nema akan ɗabi'unsa. Sannan abu na gaba ɗan uwa ya kamata kai duba zuwa ilimin addinin yarinyar. Kada idonka ya rufe da soyayya ka manta da duban ilimin addinin yarinya, domin ilimin addininta shi ne zai ringa yi mata linzami a cikin zamanku da za ku yi na aure. Haka zalika ilimin nan nata zai taimaka maka wajen gudanar da tarbiyyar 'ya'yanka, don so da yawa mafi akasari yara suna tashi ne da rashin tarbiyya saboda rashin ilimin addini da iyayensu mata ba su da shi. Sannan kai duba zuwa kyawun yarinyar, wannan ba laifi ba ne ba, amma kyawu ana saka shi daga baya-baya, domin me halayya ta gari shine abin so a wajen yarinya, ba wai kyawun shine abin da ya kamata mutum ya duba iya kaɗai ba. Duda wasu samarin sukan rinjayi cewar su ko da matarsu ba ta da kyawun hali, in dai tana da kyan sura kowa zai ganta ya yaba, su wannan ba damuwa ce a gare su ba. Ɗan uwa kai duba zuwa cewar zaman aure zama ne wanda ya kamata a ce mutum ya nemar wa zuciyarsa abin da yake madawwami, wato kyawun halayya, domin kyau in Allah ya ga dama an ce mutum ba a cika masa halittarsa har sai ya mutu. In ya ga dama Allah zai iya kawo silar da wannan kyan zai gudu, amma me addini bai hana ka duba kyakkyawar ba, amma kai duba zuwa addininta da kuma ɗabi'unta na gari da ilimin addinin nata da dai sauran mu'amala, shi ya fi a'ala akan duba zuwa kyanta.
To ɗan uwa, menene sirrin da muke so mu bayyana maka a cikin wannan auren budurwa mai wannan halaye da muka lissafa? Idan ka auri budurwa mai wannan halaye da muka lissafa, na farko sirrin da yake ciki, za a ganka a gari kana yin ƙiba, kana yin wani sheƙi a rasa menene, ba wani abu bane ba illa kwanciyar hankali da wannan sirrin zama da matar naka ya samar maka. Sannan kuma a koda yaushe za ka ringa yin walwala da annashuwa a cikin ranka. Sannan ita ce wadda yayin da ranka ya ɓaci za ta kwantar maka da hankali, ko da ba ka da ko fuska ba za ta tashan ma da hankali ba. Sannan ita ce wadda za ta ringa sa ka aikata dukkan abubuwa na alkhairi. Idan abu ne na sharri za ta gargaɗe ka a kan shi, kada ka aikata shi. Sirri na gaba shi ne dukkan abin da ka nemo ba za ta taɓa yi maka ɓarna a kan abin da ka nemo ba, za ta alkinta maka shi ne, za ta yi maka tattalinsa ba tare da an yi almubazzarancinsa ba. Sannan ita ce wadda za ta kare maka mutuncinka kuma ta kwantar maka da hankali a koyaushe. Wannan kaɗan kenan daga cikin sirrikan da muke ɗauke da su na aurar budurwa mai waɗannan halaye da muka lissafa. Ku ci gaba da sauraron wannan tasha tamu domin samar maku ingantattun nishaɗantattun labarai da bidiyoyi. Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa.